'yan jaridu a wannan yammaci. Mun kirawo shi ne domin sanar da al'ummar jihar Kano da kuma sauran al'umma na arewacin Najeriya da Najeriya da duniya baki ɗaya dangane da abin da ake cewa executive order, wadda doka ta ba wa dama kowane gwamna zai iya yi ta jiharsa don tabbatar da kyakkyawan shugabanci, tsare rayuka da dukiyoyi na al'umma. Sakamakon wani abu mai kama da shakiyanci da ya bulla da wasu mutane suka bullo da shi da sunan ƙoƙarin samar da wata doka ko wani ƙungiya da ake ce mata Independent Hizba fi sabilillahi na yunkurin kawo a rikici a jihar Kano, domin ana ƙoƙarin samar da wani dandazo na wasu mutane wanda za su dinga gabatar da kansu a idan al'umma a shirin hizba na sa kai ko masu idan Allah, wanda kuma kamar yadda muka sani a jihar Kano akwai hukuma ta hizba wadda doka ta samar da ita shekara da shekaru, kuma kowa ya san hizba guda ɗaya ce a jihar Kano, kuma suna gudanar da abubuwansu kuma a ƙarƙashin doka wadda majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi wajen samar da hizbar, kuma suke ayyukansu na taimakawa al'umma da gudanar da abubuwansu bisa doka kamar yadda kundin tsarin mulki da ya samar da su ya ambata. Waɗannan mutane sun yi kuduri na su samar da wani abu mai kama da wannan, a inda suke ikirarin cewa za su samar da wata rundunar ne na wasu mutane da za su yi aiki na hizba na sa kai don Allah. Wannan ya sa da girma gwamna a irin nazari na al'amura yadda suke da gwamnati, nauyin da al'ummar jihar Kano suka tura wannan gwamnati mai albarka ta samar da tsaro da zaman lafiya. Mai girma gwamna bisa shawara da dukkanin masu ruwa da tsaki da kuma la'akari da doka da ya ba shi dama a ƙarƙashin kundin tsarin mulki na shekara 1999 wanda aka gyara, aka samar da wannan abin da ake cewa executive order, wanda aka kira shi da Kano State Government Prohibition of Independent Hizba fi sabilillahi Order 2025. Daga yau ana sanar da al'ummar duniya cewa wancan yunkurin da wasu mutane makiya Kano suke kokarin yi, wanda suke kokarin sai sun tada zaune tsaye, sai sun tayo da al'ummar jihar Kano a hankali, sai sun lalata zaman lafiyar da ake jin daɗi a jihar Kano, suka bullo da shi don su ɗau hankalin al'umma su kuma juya lamura yadda yake bisa son zuciyarsu. Da girma gwamna ya samar da wannan executive order inda aka haramta wannan abu da ake ambata a matsayin independent hizba fi sabilillah. Saboda haka daga yau bai wannan oda din da girma gwamna ya sa hannu a kanta shine duk wani ayyuka da ya jibanci wani abu mai kama da hizba, independent hizba fi sabilillah, an haramta shi a jihar, kuma an haramta wa kowa mu'amala ko shiga cikin harkoki na abin da ya shafi wannan ƙungiya. Haka kuma an haramta shi kansa sunan na yadda za a ambata a matsayin hizba independent fi sabilillah, babu shi yanzu a jihar Kano, kuma an haramta duk wani ayyuka a ƙarƙashin wannan sunan. Don haka a yunkurin da waɗanda suka fullo da wannan shekenci suke ƙoƙarin yi na tattara sunayen mutane ko ɗaukan mutane a cikin wannan da suka kira a matsayin runduna ta hizba mai zaman kanta ta fi sabilillah,
gwamnatin jihar Kano ta haramta duk wani abu mai kama da irin wannan, kuma daga yau ba a yadda a yi duk wani abu da sunan wannan kungiya independent Hisba bisa billahi ba, kuma ya zama doka, kuma ya zama laifi ka aikata wani abu makamancin irin wannan, kuma dokar ta yi umarni ga jami'an tsaro, musamman jami'an tsaro na 'yan sanda da DSS na barin kare civil defense, da su kama su kuma gurfana da duk mutumin da aka samu yana ta'ammali da wannan sunan ko ya ci gaba da aiki ko aikata wani abu ko na taro ko na wani abu makamancin haka da sunan wannan ƙungiya.